Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. To kamar dai yadda kullum muke ambata muku cewa zamu na kawo muku videos wanda suka shafi na'ura mai kwakwalwa, waya ta hannu da ma dai sauran abubuwa na kimiyyar zamanin nan. To yau dai mun zo muku da wasu abubuwa guda uku wanda za ku yi da wayanku. Abu na farko shine muna fama da matsala ta hukin ko kuma in ce kakkame waya yadda muke yin amfani da ita. Wannan wanda matsala ce wadda ta dade tana dawo mu. To cikin ikon Allah yanzu mun samu wata hanya wadda idan kai bi hanyar nan tun daga farko har ƙarshe ina mai tabbatar muku wannan matsalar ta kakkame waya ta riga da ta kau. Ku duba wannan bidiyon ku gani, ku bi shi domin ku ga yadda abubuwan zai faru. Lokaci mukan yi sauri domin mu shiga cikin sakonninmu ko kuma cikin wani application wanda yake wayanmu domin mu duba shi. Cikin aiki na udula da sauri mukan shiga ba tare da mun tsaya mun ba abin step by step ba, wanda hakan a yawancin lokaci wayar take dan tsayawa na 'yan sakanni ko kuma kakkamewa, ko kuma wani lokacin yayin da muke yin chatting muna yin typing amma sai a dinga samun 'yan jirayen lokaci tsakanin dannawar da kuma fitowa abin da muka danna. Wannan matsala ce wadda take tawayan damun mutane, amma cikin ikon Allah mun samu wata hanya wadda za ka iya amfani da ita domin rage abin ko kuma in ce magance ma wannan matsalar baki daya. Abin da kake bukata kawai wayar da za ka yi wannan aiki da ita, sai ka shiga cikin setting. Kana shiga cikin setting sai ka yo can ƙasa ka zo kan inda system yake, gashi nan. Kana shiga cikin system na wayar sai ka jawo can ƙasa za ka ga about phone. Idan ka zo kan about phone za ka ga wani guri inda aka sa view number, gashi nan sai ka danna shi, gashi nan ya dannu, amma za ka ƙara dannawa so bi kenan, ka ƙara dannawa ka ƙara dannawa ka ƙara dannawa ka ƙara dannawa, gashi nan yana ta cewa saura step ɗaya in yi, ƙara dannawa. To idan wayar akwai security a kai kwarai za ta nema domin ta tabbatar da cewa kai ne kake neman wannan izini. Domin buɗewa waya developer buɗe wani fanni ne wanda za ka iya ƙara tattaɓa saitin wayar da kuma sauran abubuwan irin zaɓinka, ba wai yadda zaɓin kamfanin da suka yi zubin wayar ya tsara ba. To yanzu dai gashi nan na sa security kan wayar, gashi nan ya riga da ya buɗe, kuma gashi nan wayar ta ce you are now a developer. To hakan yana nuna cewa an bani izinin lamarin in yi sauran saitina wanda zan iya tattaɓa su. To yayin da ka zama developer sai ka dawo ka danna back ka yi baya, sai ka zo gashi nan an buɗe ma developer option wanda da ɗazu da ba mu danna wannan view number ɗin ba sau 7 ba mu samu wannan zaɓin ba. Sai ka shiga ciki. Yayin da ka shiga ciki za ka ga abubuwa iri-iri wanda gabaki ɗayansu abubuwa ne wanda za su canja siffar tsarin yadda aikin wayar ka zai kasance. Amma yanzu saboda akan wannan muke bidiyo to a kansa za mu yi bayani. Yawwa za ka zo tan ƙasa inda aka sa window animation scale, gashi nan sai ka shiga ciki. To a nan gurin za ka ga animation scale 0.5 wanda shi ne wanda za ka danna, gashi nan. Ka zo ƙasa shi ma ka danna, ka zo shi ma wannan na ƙasan animation duration scale shi ma ka danna shi, gashi nan. To da zarar ka haka ka ƙara waya ka gudu kuma ba za ta dinga ƙame wannan kamar yadda take yi a da ba, amma sai kun an gwada akan sannan ƙwarai, kuma sai kun gwada za ku tabbatar ku zo ku gode mana. Mun gode. Gashi nan dai waya tana ta sauri, tana yin abubuwa cikin sauri da komai da komai. Sannan abu na biyu kuma broadcast message. Broadcast message wani dama ne da ake yi a WhatsApp wanda zaka tura mutane ko guda 1000 ne wanda suke kan contact ɗinka a lokaci ɗaya. Kuma wani daɗin al'amarin idan ka haɗa wannan broadcast list ɗin naka da zaka yi, wanda a yanzu a bidiyon nan zan koya mana yadda ake yin sa. Zaka iya tura mutanen nan tura guda ɗaya. Abinda nake nufi da tura guda ɗaya shine da zarar na rubuta abinda nake so kowa ya gani, to fa abin yaduwa zai yi, kuma zuwa ɗaya zai yi, kuma idan ya je gabaki ɗaya kowa ya gani. Kamar dai group, amma akwai bambanci da group, domin shi group idan kuna group kowa ya san a group yake, kuma kowa idan zai san waye ya magana kuma za a rubuta ga wanda ya magana ga lokacin da ya magana. Amma a broadcast message idan na haɗa list ɗin wa'annan wanda na sa a cikin list ɗina gabaki ɗayansu, ɗaya ba zai san cewa yana cikin wannan list ɗin ba, amma kuma idan na tura message ɗin gabaki ɗaya zai je musu. Wannan abun gare shi. Ka shiga cikin WhatsApp. Kana shiga cikin WhatsApp. Kana shiga cikin WhatsApp ɗinka ga wata alama nan guda 3 wadda take mu option, to za ka shiga cikinta.
kana shiga cikin ta zaka ga cikin abubuwan da za su watso akwai inda aka rubuta new broadcast message gashi nan, sai ka shiga ana shiga ciki gashi nan daga sama nan gurin farin nan an rubuta cewa mutanen suke da lambar nan ne kawai a address book ɗinsu, ma'ana contact ɗinsu ne kawai za su iya amsar wannan sako. don haka duk wanda nake da lambar shi bi da lamba ta bai sai ban ba, ko da na tura ko da na sa shi cikin list ɗin nan ba zai amshi wannan sakon ba. To yanzu dai bara mu gwada mu zaɓa mutane guda 10 inda za mu yi abin nan da su. To gashi nan daga nan saman kasan wannan broadcast din an sa 10 of 1024. To hakan yana nuna cewa na zaɓa mutane 10 daga cikin mutane 1024 da zan iya zaɓa nan gaba, wanda idan daga baya ina so in ƙara ko in rage du zan iya yi. To da kaya haka tunda mu tsari muke na gwaji, sai ka shiga cikin nan alama OK din nan ka danna ta. Kana danna alama OK zai nuno maka wannan feji kamar haka, inda gashi nan type a message, gashi nan dai kuma yadda ake yin message a WhatsApp ya nuna maka. Bambancin ɗaya ne idan na tura wannan duk mutane guda 10 nan zai je musu. To gashi nan gurin zan iya shiga ciki domin in sanje kamar sanja sunan AB, ko kuma in cire wani ko in goge ma list ɗin gabaki ɗaya. Gashi nan anan gurin zan iya danna shi domin in cire wani, in goge wani, ko kuma in ƙaƙƙara mutane gabaki ɗaya. Duk dai gashi nan zan iya yi. To wannan shine sabuwar hanyar nan wanda ya daɗe a WhatsApp ɗin amma da yawa ba mu sani ba. A tarin lokaci mukan so mu ɗora profile picture ko kuma in ce DP akan WhatsApp namu, amma bisa tsari da kuma yadda aka kirkiri shi application na WhatsApp ɗin baya ba da dama ka ɗora hoto wanda ya kasance dogo ne ko kuma yana da faɗi sosai. A taƙaice dai dole sai hoton ya kasance sakwaya, ma'ana da tsayinsa da faɗinsa duk guda ɗaya ne. Duk da cewa mu kuma muna da sha'awa ko kuma ra'ayin mu hoto wanda daga kafan mu har kan mu yake, ko kuma ma in ce yana da faɗi ko mutane ne da yawa aka yi hoton, amma su kuma kamfanin WhatsApp ko in ce yadda aka tsara application ɗin WhatsApp ba za ka samu wannan damar ba. Cikin ikon Allah da kuma kokari na Alƙibla TV muka zo muku da wani hanya da zaka bi ka ɗora hoto ko ya kai girman yaya. Ku duba wannan bidiyon ku gani, ku bi shi domin ku farko dai zaka shiga cikin application ɗin WhatsApp. Bayan ka shiga cikin application ɗin WhatsApp na ka can kan setting zuwa inda zaka sanya profile picture. Yawwa gashi nan mun shigo yanzu, sai ka danna to hoton da nake so in ɗora kai yawa. To wannan hoton na farko shi nake so in ɗora a kai gashi nan, to amma gashi nan bani da damar yin hakan, dole sai na rage shi, wanda ni kuma ba haka nake so. To domin canja wannan matsalar sai mu koma can. Yawwa to za ku ɗauko wannan application ɗin na no crop domin gyara wannan matsalar. Yana nan cikin na wani abu ba, sai in danna don, shi nan ya riga ya hau kan DP ɗina. Wannan shine kaɗan daga cikin tsarabar da Alƙibla TV ta kawo muku a wannan lokaci. Ku kasance da Alƙibla TV, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa. Kafin mu gudu bari in yi wa masu sauraron wannan tashar tamu mai albarka albishirin sabon bidiyo ɗinmu da zai fito kwanan nan, wanda yake ɗauke da abubuwa masu amfani. Kaɗan daga ciki shine za ku iya amfani da wayar ku rinka operating ɗin kwamfuta. Misali ba tare da ka sayi USB ba, za ka iya yin turi da wayarka da kwamfuta. Kuma abin mamaki da ban sha'awa shine za ku iya amfani da screen ɗin wayar ku rinka operating ɗin kwamfuta kamar yadda mouse yake amfani ya yi operating ɗin kwamfuta. Da ma dai wasu abubuwan masu muhimmanci wanda su sauƙaƙa muku hanyoyin amfani da wayar ku da kwamfuta ku da ma sauran abubuwa. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka wato Alƙibla TV, sannan kuna mana subscribe. Za mu ci gaba da kawo muku su burbuɗo muku sababbin kyawawan bidiyo inda za ku amfana da abubuwa masu amfani.